Sunana Hauwa, ni 'yar Gombe ce. Ina da shekara 26. Na fara tuƙi ina da shekara 17. Ina da 'yan uwa direbobin tirela. To sai nakan jin ni ina sha'awar in ga nayi sana'an da maza suke yi. Abinda nake ɗan jin daɗi da shi, da Allah ya cika min burina akan abin da nake so in gani a sana'ar maza kuma gashi ina kan yi. Daga nan in na tashi zan tafi Madagali can bodan Kamaru, tsakanin Kamaru da Najeriya kenan, kan boda. Sannan idan na sauke kaya na dawo zan wuce Ubajana. Na kai shekara 1.5 ina koya. Wuri 3 ne na koyi tuƙi. Na yi aiki da wani ɗan uwana yana zama a nan Maiduguri. Na yi aiki da ɗayan ɗan samu naka ne. Sai na koma kamfanin Dangote shine Ubajana kenan. Aƙalla na kai irin shekara 8 zuwa 9 dai a Ubajana. Ina jan mota mai ɗaukan tan 45, sannan ina tuƙi a nan Najeriya, kuma ina fita waje, ina zuwa ƙasar Nijar. Ina je Yamai, na je Zandar, Maraɗi, Agadez, duka na je da mota na. Na fi ƙarfin in je dai a ce wai yau ba ni da abin da zan taimaka ma kaina ko in taimaka ma wani. Alhamdulillahi, tunda na samu, na yi gida, ina da filaye guda 2, sannan kuma ina taimaka ma 'yan uwana wanda abin taimakawa ya kama in musu. Na biya ma ƙanina kuɗin makaranta har ya gama makaranta. Sannan inda nake ƙara gode ma Allah dai, Allah ya rufa mun asiri a wannan sana'an. Alhamdulillahi, na gode wa Allah. Na ɗan fuskanci ƙalubale, amma ba wasu ƙalubale ba ne har na a zo a gani ba. Amma da dama wani lokaci in na haɗu da maza suka nuna mun ni mace ce, ya za a yi tunda ni mace ne ina tuƙa tirela, bari su zo su gwada ni. Irin mutum ya zo ya wuce ki ko ya cire miki hula ki zo ki karɓa, ko kuma wani da gangan ma zai fito miki overtaking ya gwada ya ga yaya zaki iya controlling ɗin kanki da motan ki ko bara ki iya ba. Ana iya tserewa maza, amma yanayin hanya kuma da yanayin kowa da motar shi. Idan motar shi ta fita wa tafiya, dole shi zai tsere mu. Idan nawa ya fi nashi tafiya kuma dole zan tsere bi shi, haka ake yi. Ni da yawo ne rana a gate ɗin nan mu da ture musu taya. Amma ne ba su yi mana komai ba. Kawai dawowa aka yi muka tsaya aka gyara musu. Yayin da tayan mota ya fashe mu a jeji, ina iya ƙoƙarina in yi ƙoƙari in san dabarar da zan yi in samu in shiga gari. In kuma ta iya yiwuwa kuma wataƙila wani direban ya gani na kamfaninmu, in ya gani yana iya tsayawa ya taimaka mun. In kuma ba wanda zai iya taimaka mun, kamar yanayin hanyoyin da muke zuwa ba mutanenmu sosai, nakan yin dabaran dai da ko in cire tayan, ko kuma in na ga tayan ciki ne zan iya wucewa da motan hakan in shiga da ita gari, sakamakon tayan ta riga ta fashe ta tashi aiki. To idan fati ne kuma dole ne zan yi ƙoƙari in san yadda na cire tayan na ajiye saboda kar ta lalace. 120 ya ce ya sa, to ya aka ya zama 90? Ni ban ma tambaye su face gejin nawa ba ne. Ni Hauwa, Allah ya sa ida da jama'a sosai, saboda ko zaman da na yi a Ubajana tsawon shekara 9, gaskiya ba da abokin faɗa, saboda ita rayuwa mutum bai san mai taimakon shi ba sai Allah. Shi yasa a duk lokacin da na zauna da mutane, nakan so mu zauna da mutum lafiya ko ma waye ne. Ina tunanin wannan. Lokacin da Allah ya kawo mijin auren, wani zai zo maganan aurenki saboda yana ga kina da sana'a, kina samun kuɗi. Idan kun yi aure, wannan kuɗin da yake tunanin kina da shi, za ku ta
shi don wannan kuɗin zai maganan aure. Akwai wanda sukan fito su ce suna so na da aure in ci gaba da tuƙa mota in ce a'a. Da yarinta na ina tuƙa mota, in na girma ma a ce ina tuƙa mota na ce gaskiya ba zan iya ba. Don Allah mata ku yi ƙoƙari ku dinga neman sana'un yi na hannu ko mun ƙanƙantar su ko mun yaye ne saboda zai taimake ku a rayuwa.